akwai bawan Allah da ya taba saba wa iyayensa, abin ya kai kamar shekara 17, sai wani amininsa ya nemi aje a yi wa mahaifiyar nasiha shi ma a masa, don sun samu sabani mai muni, wanda kuskure ne a ce har mutum ya samu sabani da iyaye har ya kai wasu yanke wa juna ba sa magana saboda tsabar duniya ta masa daɗi. Wannan aboki nasa ya matsa abu a yi nasiha, da aka samu uwar aka yi nasiha sai ta fashe da kuka, sai ta ce ita da shi Allah ya isa, Allah zai saka mata. Wannan kalma da ta faɗa a rayuwa ta ban taɓa jin a lokacin wani bala'i da ya kai wannan ba. Duk jin kan uwa ta ce Allah ya isa, kai cutarwa ta yi yawa. Aka mata nasiha hali na uwa a cikin minti 5 da aka ja aya da hadisi akan dan, sai ta ce zan yafe masa amma da sharaɗi, a ce na yafe saboda ayoyin da kuka ja, amma ina roƙon alfarma ɗaya, don Allah in na rasu kada ya zo kan gafata, don Allah kada ya mun sallah, kuma don Allah kar ya raka ni makabarta, ba na bukata. Ta shi ne sharaɗin, don Allah kada ya kusance ta.